Abinda nake so na yi bayani akan yau shine masu cece ku ce akan addini da shugabanci ko kabilanci. Ga wasu 'yan misalai. Adalci shine gaba akan addini. Dan kana musulmi an zaɓe ka, kana zaluntar mutane, kana haddasa fitina, to baka cancanci ka zama shugaba ba. Kowane irin shugaba ne. Dan kana Kiristan ko kana wani addinin, za ka yi wa mutane adalci, to ya cancanci a zaɓe ka akan shugabanci, musamman shugabanci irin na demokaradiyya. Kulla alkawari da inyamuri wanda yake mai amana na iya jawo kasar nan ci gaba da nasara ga al'ummar kasar baki daya. Dan kunna muku bidiyo a gaban wannan maganar nattawa inda Tijjani Gwandu wato jarumin masana'antar Kannywood ko kuma ce mawakin masana'antar Kannywood inda ya fito yake bayyana cewa bai kamata a rinka sa addini a cikin siyasa ba, kamata ya kowane bangare ya zo a goya masa baya muddin zai kawo adalci. Amma kuma menene ra'ayinku? Za mu so da ku faɗa mana ra'ayinku, sannan ku danna mana subscribing da alamar wannan tasha ta mai albarka. Akan shugabanci, musamman shugabanci irin na demokaradiyya. Kulla alkawari da inyamuri wanda yake mai amana na iya jawo kasar nan ci gaba da nasara ga al'ummar kasar baki daya. Kulla alkawari da bayaraban da yake da bashi da amana na iya jawo kasar nan koma baya da kuma faduwa wanwar. Ba ina nufin zan kushe wata kabila ko wani addini bane a wannan bidiyo nawa. Ina ba da misalai ne. Babu wata kabila a Najeriya da za ka zo ka ce babu nagari a ciki kuma babu lalatacce. Kamar yanda kabilar Igbo suna da nagari a ciki suna da lalatattu, Yorubawa suna da nagari a ciki suna da lalatattu, Fulani suna da nagari a ciki suna da lalatattu, haka Hausawan mu ma suke da nagari kuma suke da lalatattu. Sannan magana ta addini a mulkin demokaradiyya irin ta siyasa ga wanda Allah ya sa mutane suka gane suka waye, ba ma za su kawo ta ba a wannan lokaci. Ku tambayi gwamnoninku wanda suke arewacin Najeriya a yanzu, wanda su ne gwamnoni wanda aka zaɓa a kujeru daban-daban. Wani alkawari shugaba Tinubu ya cika mana na sace-sacen mutane da ake yi da kashe-kashe? A dunkule ina magana matsalar tsaro. Ya cika mana wannan alkawarin ko bai cika mana ba? Amma kada ku manta akwai alkawarin da ya riga ya cika musu na kuɗaɗe da ake basu, wannan shine alkawari a wajensu. Kuma waɗannan gwamnoni su ne wakilan mu a arewacin Najeriya, su suke gudanarwa. Ba mamaki za a ce ai gashi ana ta aikace ana ta yin titi, ana fulawa, ana gadoji. To kai wani irin wawa ne da za a baka kuɗi ka gyara gari amma kuma ana kashe maka mutanenka ba su ci sun koshi ba kuma ba su zauna zaman lafiya ba. To saboda haka wannan magana da kuke yi mutane ya kamata ku kalle ta da idan basira. Akwai magana da tafi tasiri na magana cewa takarar Peter Obi mutanensa suna ikirarin za a raba ƙasa. To sai na dariya, domin a yanzu a halin da ake ciki talakan Najeriya musamman ɗan arewa, da za ka zo ka sa masa akwatin a ce za ka haɗa ƙuri'a a raba ƙasa ko a barta, ina mai tabbatar muku da ƙuri'ar cewa a raba ƙasar nan sai ta fi yawa, saboda bala'i da masifar da ake ciki na rashin tsaro da firgici da yunwa da rashin tabbas da kuma nuna wariya ga ita arewacin Najeriya. To saboda haka maganar raba ƙasa wannan tsohon yayi ne, kuma yarfa ne irin na siyasa, an yi shi ya wuce baya. Kuma ga misali dai na kawo muku, a halin da ake ciki in dai maganar in an raba ƙasa arewacin Najeriya za su tsaya a bar su zama su yi noman su lafiya, su yi al'amuran su lafiya, mu koma yanda muke da cikin aminci, to wallahi ya kuma wannan halin da ake ciki. Muna nan akan bakanmu, Allah muka ba wa zaɓi, Allah Ubangiji ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi a mulkin Najeriya da canji da muke so mu kawo. Amma wannan maganganun naku, idan a cikinku akwai 'yan siyasa suna yin su ne saboda yarfe. Idan a cikinku akwai malamai sun riga sun san abin da suke faɗa, wannan ba daidai ba ne. Akwai misalai da yawa in dai magana ce ta mulkin demokaradiyya kuma a zuwa kawo addini a ciki ko a kawo kabilanci a ciki. To saboda haka dukkan mu 'yan Najeriya ne, muna kuma fatan Allah Ubangiji ya ceci Najeriya daga halin da take ciki, musamman matsalar tsaro da tsadar rayuwa. Allah Ubangiji ya taimake mu, ya taimaki Najeriya baki daya. Wassalamu alaikum. Da fatan dai kun ji duk abin da yake faɗa. To menene ra'ayinku? Kuna ganin zartutukan shi da kuma batutuwan shi yana kan hanya, yana kan gaba ko kuma yaya? Za mu so da ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing da alamar wannan tasha ta mai albarka, da za mu ci gaba da kawo muku labaruka daban-daban na gida Najeriya da ma na sassan duniya. Ku share ne domin sakon ya isa zuwa ga 'yan uwa wato na Najeriya.